kuma wannan maganan da ake ta luwadi ina ƙara magana akan da wallahi tallahi ni na gani da ido na ina prison. Akwai wanda bayan ma ya aikata lokacin da aka yi transfer daga kurmawa aka mai da mutane janguza, shi ne mutum na farko da aka fara kamawa ya yi luwadi. Ba zan kira sunan shi ba, amma ni ina tsaye na ga an zo ya wuce, an wuce da shi ana cewa ka ci yaro da kuɗinka, yana ɗaga hannu, shi yana ma alfahari ne da abin da ya aikata. So maganan wai a ce wai babu wannan abun, kawai muna yaudaran kanmu ne. In ma za a tsaya a fuskanci matsalan nan a ga ta ina ya kamata a bullo a magance ta, shine kawai abin da ya kamata gwamnati da duk wasu mahukunta su. Jama'a assalamu alaikum, sunana Zaharaddin Sadi. Akwai abin da yake faruwa a prison din Kano da daji, wani wanda ya zauna a Goron Dutse ya fito ya yi bayani, kuma ni na zauna a prison a Kano. Wannan maganan da yake faɗa akwai ƙanshin gaskiya a cikinta, domin ni na zauna a Kiru, daga nan aka yi min transfer aka dawo da ni Kurmawa, daga Kurmawa aka kai ni Janguza. Kuma na ga su ma'aikata sun je kamar daga bangaren Hisba sun yi wani bincike kamar yadda suka faɗa na kwana ɗaya, amma maganan gaskiya in dai bincike ake so a yi na gaskiya akan wannan sha'ani da yake faruwa na luwaɗi, kamata ya yi gwamnati abin da ya kamata ta fara yi shine ta zo ta tattara wa'innan yaran ƙananan nan da ake cewa ana bada magi ko wani abu haka da za su yi amfani da shi a prison, ana yaudaran su da shi, ana amfani da su, sai ta ɗauke su ta kai su wurin da za a gwada su a tabbatar shin da gaske ne ana bi ta bayan su ko ba a bi. Kuma akwai abinci da naga ana nunawa ranar da shi mai girma Abba Kabir Yusuf ya je Janguza. Wannan abincin ni na zauna a wannan prison din, wallahi tallahi in ba dan gwamna zai zo irin wannan ranan ba, babu yanda za a dafa ma abinci mai kyan wannan. Dan idan aka yi maka miyar taushe ka samu da yawa shine zaka samu yankan alayyaho guda biyu, kuma miyan tsululu take. Abincinsu ina tunanin in kare ma in ka bashi wallahi wani karan ba zai ci ba, amma haka ake ba mutane abinci. Kuma su abin da suke amfani da shi shine mahukuntan wannan prison din, ko kuma in ce yawancin prison din da suke Kano shine suna amfani da lambobin jama'a ne, because zaka ji an ce Kano tana da yawan mazauna prison, wasu suna jiran shari'a, wasu an daure su. Wallahi tallahi da yawa suna amfani da namban ne, saboda ta namban ne ake kawo musu kudaden shiga. Za a ce za a ciyar da prisononi kamar misali 8,000, to su suna ma jin haushi su ga namba tana raguwa, domin duk lokacin da aka tashi yin wani abu na afuwa zaka ga in aka zo prison ana ta nuku-nuku. A cikin prison nan na rubuta littattafai kusan guda 5, kuma lokacin da nake prison a Kurmawa, DC na prison din bayan na rubuta littafin sai da na zo wani zai ansa ya fita da littafin aje a dan fara mun aikin shi, aka ce mun sai an duba littafin nan an tace shi. Kuma abinda ne bayani a cikin littafin shine irin rashin adalcin da mutane suke fuskanta a bangaren shari'o'insu, domin na zauna da wayanda suke lafin prison, na zauna da convict, na zauna da wayanda suke jiran shari'a. A nan ne na tarar da wani bawan Allah wanda ya ce shi yana prison shekaran shi 13 yana jiran shari'a ba yanke mai hukunci ba. Kuma zaka zo ka ga wani a nan ma yana zaune yana jiran shari'a na laifin da kila inda ma ya amsa yayi wannan laifin za mu shi daurin shekara 3 ne. Abun mamaki sai ka same shi a kurkuku yana zaune a cikin prison shekara 4 yana jiran a yanke mishi hukunci. So akwai matsaloli da yawa, kuma wannan maganan da ake ta luwadi ina ƙara magana akan da wallahi tallahi ni na gani da ido na ina prison. Akwai wanda bayan ma ya aikata lokacin da aka yi transfer daga Kurmawa aka mai da mutane Janguza, shi ne mutum na farko da aka fara kamawa ya yi luwadi. Ba zan kira sunan shi ba, amma ni ina tsaye na ga an zo ya wuce, an wuce da shi ana cewa ka ci yaro da kuɗinka, yana ɗaga hannu, shi yana ma alfahari ne da abin da ya aikata. So maganan wai a ce wai babu wannan abun, kawai muna yaudaran kanmu ne. In ma za a tsaya a fuskanci matsalan nan a ga ta ina ya kamata a bullo a magance ta, shine kawai abin da ya kamata gwamnati da duk wasu mahukunta su. So akwai abubuwa da dama, zan kuma yi wasu bidiyoyi da zan yi bayani
bayani dalla-dalla. Ni a matsayina na ɗan kare haƙƙin ɗan adam, dama ina so wa'innan matsaloli tabbas sai na yi bayani a kansu.